Da yawan mutane suna cewa idan suka daɗe suna amfani da wayarsu suna jin idansu yana zafi, suna gani dishi-dishi, ga ciwon kai, wani zubin ma za su ji kamar abu ya faɗa musu idansu, ga ƙaiƙayi da dai sauransu. Idan kai ma kana fuskantar irin wannan abin, to ba kai kaɗai bane ba. Hatta ni a matsayina na likitan ido ina fuskantar irin wannan abin a baya. Amma a yanzu ba na fuskantar su saboda akwai wasu abubuwa guda 4 da nake yi wanda zan gaya muku a wannan bidiyon, wanda in dai kana yin su to ko za ka jima kana amfani da wayarka babu abin da zai sami idanka. Na ƙarshen ya fi kowanne muhimmanci, don haka ka tabbatar ka kalli wannan bidiyon zuwa ƙarshe. Assalamu alaikum, idan ba mu taɓa haɗuwa ba wannan shine farkon zuwanka wannan channel ɗin, sunana Dr. Harun, ni likitan ido ne, sannan a wannan channel ɗin muna tattauna abubuwan da za su taimaka wa jama'a wajen kula da lafiyar idonsu. Da haka kai liking wannan bidiyo din sannan ka danna subscribe domin YouTube algorithm su rika tura irin wannan bidiyon zuwa ga al'umma domin su ma su karu. Let's go. Abu na farko da nake shine abin da mutane da yawa ba sa taba tunanin cewa ma wannan abu ne mai amfani. Wato kifta ido a lokacin da kake kallon waya. Na san Lado zai ce kamar ya rinka kifta ido a lokacin da nake kallon waya. Dalilin kuwa shine normally yanzu idan muna magana da kai misali ba kallon wannan bidiyo din kake yi ba. Idan mu yana kiftawa ne so 20 a duk minti ɗaya. Amma a lokacin da kake kallon screen ɗin wayarka, idan ka yana kiftawa ne so 4 zuwa so 5 kacal. Wannan kuma shine zai sa idan ka ya rika bushewa, sai ka rika jin irin wayannan alamomin kamar abu ya faɗa ma ido da dai sauransu. Domin amfani kifta ido shine ya hana idan mu saurin bushewa. Kaga ko idan baka kiftawar zai sa idan ka ya bushe ka rika jin duk wayannan alamomin da muka lissafa. Zaka gani a kasashen da suka ci gaba, kamar misali ma'aikatan da suke amfani da kwamfuta na tsawon lokaci kamar ma'aikatan kamfani, yawanci suna rubuta kalmar blink a paper sai su sa a saman kwamfuta screen ɗinsu. Da ma'aikaci da ya ɗan gaji ko ya ɗan ɗago kansa, kalmar da zai fara gani a saman screen ɗin nasa shine blink, ma'ana ka kifta ido. Kaga wannan zai hana idan sa ya rika saurin bushewa. Abu na uku shine idan ka tabbatar zaka daɗe kana amfani da wayarka, to ka ɗan ajiye ruwa a gefenka. Abin da nake nufi a nan shine ka yawaita shan ruwa, domin idan akwai karancin ruwa a jikinka idanunka ba za su rika samar da hawaye yadda ya kamata ba, wanda kamar yadda ka sani hawaye shi kuma shi yake hana idan mu saurin bushewa. Na ƙarshe wanda yake da matukar muhimmanci shine an yi bincike kwanan nan an tabbatar da cewa ana son ka rika ɗaukar hutun minti 1 duk bayan minti 20 da kai kana amfani da wayarka ta hanyar kallon abin da yake nesa da inda kake. Ma'ana abin da ake nufi a nan shine duk bayan minti 20 da kai kana amfani da wayarka sai ka dan tsaya da amfani da wayar, sai ka kalli gurin da yake nesa da inda kake, sai kai ta kallon gurin nan na tsawon minti 1 sannan sai ka ci gaba da amfani da wayarka. Wannan zai sa idan ka rika hutawa saboda idan mu yana aiki ne sosai a lokacin da muke kallon abin da yake a kusa, idan kuma kalli abin da yake a nesa idan mu yana huta. Shi yasa ake so duk bayan minti 20 da kake yin aikin kusa ana so ka kalli abin da yake a nesa na tsawon minti 1 sai ka ci gaba da amfani da wayar taka. Na san Lado zai ce yanzu duk bayan minti 20 sai na rinka tsayawa ina hutawa, ni wani zubin ma ina amfani da wayar bana ma sanin minti 20 din tayi, to yanzu agogo zan rinka saitawa. To duk uzurin ka ina da mafita. Bari in gaya maka wani application da zai taimaka maka wajen yin haka. Idan ka shiga Google Play Store kai searching din 2020 eye care, za ku ga application din nan ya fi. To sai ka danna kai downloading ɗinsa. To abin da ake so shine idan zaka daɗe kana amfani da wayarka, chatting ne, kallo ne, social media zaka shiga, so sai ka fara shiga cikin application ɗin. Idan ka shiga za ka ga wani orange icons nan a jiki, wannan gurin da aka wannan dan orange ɗin gurin, kawai sai ka danna shi. Kana danna shi zai ce maka service started, ma'ana ya fara aiki. Kawai sai ka fita daga cikin application ɗin sai ka ci gaba da amfani da wayarka. To duk bayan minti 20 zaka ji yayi vibration ya kuma ka maka wani abu a sama, yana gaya maka ka fayi minti 20 yanzu, ya kamata a ce ka huta, kusan kamar dai yadda alam yake yi. Sai ka huta na minti 1 sannan sai ka ci gaba da amfani da wayar taka. Bayan wata minti 20 din zai kare ma wannan vibrating din sai ka huta, bayan wata minti 20 din and so on. So in dai kana yin hakan idan ka zai zauna lafiya. Dadewa kana amfani da waya ɗaya ne daga cikin abubuwan da suke lalata idon mutum ba tare da ya sani ba a kullum. A wannan bidiyon da kuke gani da yake fitowa gashi nan a jikin nan, na yi bayanin abubuwa guda 5 da suke lalata idonka a kullum ba tare da ka sani ba, wanda ya kamata a ce ka san su domin ka guje musu. Sai mun